za mu ɗauki matakin shari'a akan duk wanda ya ci mutuncin Adamu Zango, in ji jarumi Bashir Kaya. A cikin wani faifan bidiyo da ya saki a shafin TikTok, Muhammad Bashir ya bayyana cewa duk wanda ya taɓa Adamu Zango a cikin masana'antar Kannywood daga yanzu sun shirya tsaf, sun karɓo takardu daga jami'an tsaro da kuma kotu domin maga mutum a kotu. Wannan da yana zuwa ne tun bayan da Adamu Zango ya yi korafin cewa da yawa daga cikin mutanen da ya taimaka a Kannywood ba sa iya taimaka masa, musamman waɗanda shi ya taimaka musu. Wannan magana da Adamu Zango ya yi a wancan lokacin ta tayar da hazo sosai a fagen Kannywood, inda wasu daga dama suke ganin cewa maganar da Adamu Zango ya yi bata dace ba, wasu kuma suke ganin magana ce da yi ta akan gaba. Ga dukkan alamu waɗannan suna daga cikin abubuwan da suka janyo hankalin jarumai, musamman irin su Bashir Kaya, domin ganin sun kare mutuncin Adamu Zango din, saboda irin cin mutunci da zage-zagen da ake masa a social media ko kuma a fili. Assalamu alaikum jama'a, sunana Muhammad Bashir. Kamar yadda na faɗa a baya, na ce a cikin masana'antar Kannywood, ban ce a waje ba. Masha Allah. So mun riga mun gama shigar da kokenmu da kuma duk abin da ya kama ta bangaren 'yan sanda da mataki na shari'a. Mun riga mun an so duk takardun abubuwan da za mu cicike da wasu abubuwan duk da za mu sa hannu a kai. Mun riga mun sa mun gama game da duk wanda yake gani a cikin masana'antar Kannywood, kamar yadda na faɗa ne, kare Adamu Zango. Ga duk wanda yake ganin zai ci mutuncin shi, har wani yana ikirarin ma yana da kwando-kwando ko kuma wasu buhunhuna ko wasu matakai, to ya shirya da hujjoji masu ƙarfi da ya tabbatar da zai iya kare kanshi, domin tabbas za mu neme ka, za mu kama ka a bisa waɗannan hujjoji da dalilai da muka shigarwa hukuma suka tabbatar mana da kuma a yi haka. So idan ka san abin da za ka faɗa akan Adamu Zango, kai ɗan Kannywood da kai, ka tabbatar da cewa kuma ba ka da kwararan hujjoji, to ka ja bakin ka a kai. Idan ko ka ga cewa a'a kai gagare ne, to ga fili nan ga doki. Yes, ga fili nan ga doki. Mu ma mun ɗauki mataki na shari'a, tun daga kan ɗan sanda har zuwa kan lauya. Ka zo ka faɗi abin da ya fi ƙarfin bakinka a kan shi. Mu kuma za mu nuna maka cewa baka fi ƙarfin shi